Assalamu alaikum al'umman duniya baki daya. Ga sirrin mallaka, mallaka mai zafi, wannan shi ake kira da baƙin mallaka. Wannan mallakan ana yin ta ne tsakani da Allah. In ka san zaka yi mugunta wallahi ban maka izinin wannan mallaka ba. Ka in dai ka san zaka yi ta dan mugunta ban yafe ba, wannan kawai an ba masu mata wanda take da miji ko mijin da yake da mata ko saurayin da yake da budurwan da zai aure ta tsakani da Allah ko kai da zaka aure budurwa tsakani da Allah. Wannan mallakan iya suna ba mawa. Ban yadda ai mugunta ba, idan an yi mugunta wallahi ban yafe ba. Wannan sirrin baƙin mallaka ne. Ana samu a rubuta wannan sakandamin da kuke gani, za a rubuta shi a laya, kafa 3 za a yi laya da shi. Idan an yi laya da shi za a samu a je gidan tururuwa. In an je gidan tururuwa za a haƙa gefen shi, sannan a binne shi a gefen. Sai ka samu ka dan je da geronka gwangwani ɗaya. Idan ka je da geronka gwangwani ɗaya ka bayar da niyyan cewa na kawo muku wannan hadiya na aiki na ne. Ga zakkan aiki na kawo, sai ka roki Allah akan abin da kake so ka roka, wanda kake so ka mallaka. Kar ai mugunta, ina ƙara jan hankali, kar ai mugunta da wannan abu. Billahi allazi la ilaha illa hu, wannan ba ta da makari. Bakar mallaka ce, duk wanda aka yi mawa sai ya biyo ka. Kwana ɗaya yayi yawa na baka shi akan wannan abu. Ai mana sharing, ai mana liking, sannan ai mana comment da sallallahu alaihi wa sallam, a tura ma yan uwa su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.